Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo a Berry Chat Network. A Berry Chat ɗin nan kamar yadda muka sani cewa wato project ne mai kyau kuma da shi ma ake daily claiming wato checking da sauran dai wasu abubuwa a cikinsa kuma shi wannan Berry Chat ɗin shi ma za a bada wato KYC nasa a nan gaba kuma suna tabbacin cewa nan da wato farkon wato wannan shekarar dai a cikin wannan farkon shekarar ne za a yi listing nasa wato shi wannan Berry Chat ɗin. Sannan kuma ana creating na web3 wallet. A nan gurin idan kuka shigo yadda za ku creating wallet, bari mu ɗan yi back gaba mu ɗan yi back domin mutane su gane yanda za ku creating wallet a cikin Berry Chat. Idan kuka zo za ku taɓa ga wallet nan, after kun taɓa kan wallet ɗin za ku ɗan jira kamar haka. Sai ku zo wato ku samu ɓangaren wallet ɗin, gashi na an ce create start web3 source and easy one wallet one account, kenan ba a yadda a cikin Berry Chat ba mutum yayi wallet biyu, dole wallet ɗaya za ka kirkira. Sai mu taɓa create wallet in just 5 minutes. A nan gurin za ka zo ka ƙirƙiri wato password. Za ku zo ku ƙirƙiri password, ku ƙara yin confirmation na nambobin da kuka zaɓa. Ina muku misali ne, irin misali ku tabbatar nambobin da kuka saka, ku ƙara confirmation. Kamar yadda kuke gani after kun yi confirmation, kuma za ku zo nan ku saka email ɗinku kuma ku saka backup email. Za ku saka backup email alal misali. Sai ku zo ku ƙara danna wannan keep ɗin. A nan gurin kun ga bayan kun saka suka ce kuma ku saka password kuma ku kawo wani backup email ku saka, sannan sai ku ce create a wallet. Kamar yadda kuke gani a nan gurin mun yi creating ɗin wallet ɗin mu successfully kuma mun sa backup wato Gmail. Shi wannan backup Gmail ɗin yana nufin cewa ko da ka yi losing na wallet ɗinka, wato ka rasa hanyoyin da za ka iya shiga cikin Berry Chat ɗin nan, sai ka zo ka creating wato ka yi amfani da wannan backup ɗin. Mu zo mu taɓa wato wallet. A nan gurin sai mu zo mu saka password ɗin da muka zaɓa. Alal misali ba mu zo mu saka password ɗin da muka zaɓa ne. Sai mu zo mu ƙara haka. Kamar yadda kuke gani a nan gurin mu buɗe Berry Chat. Za ku ga cewa akwai BNB Smart Chat, za mu iya turowa, za mu iya sending, za mu iya receiving. Kun ga wannan token ne mai kyau sosai da sosai. Kamar yadda na faɗa muku, Berry Chat ɗin nan kada ku yi wasa da shi gaskiya. Waɗanda ba su fara Berry Chat ba, zan ajiye muku link ɗinsa a ƙarƙashin wannan bidiyo. Kuma akwai ɓangaren NFT, wanda shi wannan NFT idan suka baka shi duk ɗaya yana kai kusan wato dala 1000 price nasa. Gaskiya kada a yi wasa da shi. Amma ta ina ake samun wato NFT ɗin, me zai sa ka samu wannan NFT ɗin? Bari mu dawo baya gaba ɗaya. Idan muka dawo baya cikin Berry Chat ɗin, abinda za mu duba a nan gurin shine wato ɓangaren invited. Idan kuka gayyaci mutane, za ku taɓa wajen invited ɗin nan, sai ku zo ku kwafi link ku tura ma 'yan uwa da abokan arziki. Wanda idan har kuka gayyaci mutum 50, za su ba ku wato wannan NFT ɗin guda ɗaya. Shi wannan NFT guda ɗayan shine yake da darajar kusan dala 1000 a lokacin da za a shiga kasuwa. Don haka za ku iya gayyatar wato abokanku domin su shigo cikin Berry Chat, kuma a tara foil ɗin nan da su, kuma insha Allah za a samu ƙaruwa. Sannan duk bayan lokaci za ku zo ku taɓa wannan loki ɗin, za ku zo ku taɓa wato claiming da ake yi na daily. Wato gashi a nan gurin za ku ga a rubuta reward. Za ku ga ga reward ɗin da ake iya badawa nan. Za ku ga in kun tara a nan za ku gani, nan za ku gani open cookies. Za ka zo ka yi open a nan gurin. Kun gane, sai ku zo ku ƙara danna open. Sai kun gani suka ce you have get 5 credit. Kun gani nan ma suka ƙara cewa an samu 3. A kullum a nan za a baka 3. A nan gurin ma za su zo su sa mana duk wani abu da irin na wato claiming da ake na free haka. Sai ka dawo under wato kan mining. Sai ka jira. Duk bayan 24 hour ko kuma 12 hour za ku kalli cewa ga time nan yana tafiya. Wannan gurin shi za ku zo ku danna.
sai ku yi claiming. So a dage Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. So na ajiye muku link a ƙarƙashi. Wannan bidiyon yana magana ne akan yadda dama za a buɗe wallet da kuma yadda za a yi dinga wato daily check ɗin. So na gode, mu haɗu da ku a next video.